ka ya rabu kai afuwa gun Abdullahi mai yin yabon bishira. Kake afuwa Allah sami'un gare ka mun yobara kan wannan dan uwa mai yaban bishira Abdullah dan gano ya rabu kai gafara ya dawo gare ka dan lokaci bai jira shi ajali in ya zo tilasa amsa kira komai na halitta da sannan zai gangara Allah ka ba mu albarkacin bishira.